Masha Allah. To, za ka tafi? Zan je kasuwa. In ka tafi, don Allah ka sa ido, ka sa hankali, kuma kar ka manta wannan mutumin na hannun dama na Malam Garba. Malam Garba. Ka ce ina kai da shi, jikin nawa ne yi ɗan zafi kaɗan, shi yasa ba na zuwa kai kake zuwa. Ko ba haka ba? To, kuma idan na warware, in Allah da abin da ke so na yi, sai in ƙara faɗaɗa wurin. Saboda kai ma ka samu ka zauna. Saboda kai mutum ne mai hankali. Ka gani? Ai ka gana waje na yanda yake. Sai haƙuri kawai. Yaya mutanen abin nan suna zuwa kuwa? Suna zuwa. Ai ko shekarar jiya ba Malam Usman ya zo shi ma ya ce kaya kuma. Suna kokari ban hanyar na tashin hankali. Wallahi suna kokari ga yi mace na kuke bi da hanyar nan. Wai, Allah ta samu wahala. Wannan gurin wannan bin hanyar nan a mota da wani abu ai tashin hankali. Wallahi ai yanzu shi Malam Garba ma ai yanzu ya kawo ɗansa shi ma kasuwa. Ya? Mubarak an kai kasuwa. Ai yanzu ya girma yanzu shi ma ta masa da shi kan. To ai ba wai girma wani hankali ne. Gaskiya ne kuma. Shi na wajen na wuta ne hankalin ai da sai kawo shi. Wallahi gaskiya ne Mubarak ya san sai shi dan gale wanda da dan gemu shi an tsaya. To ku shafa wani abu a gefe ko wani abu ne fa ne. To ba a da kenan. Su da yana da ba. Ai ni ina mamakin wannan. Allah ka raba mu da talauci. Talauci bai ba a rayuwa. Shi ba ka ma jin sunan nasa. Talauci ko masifa. Ka tsaya ka ji duk wani abu mai wanda yake yi saɓani da talauci za ka ji sunansa da daɗi. Arziki da daɗi. Yalwa kana faɗa a bakinka za ka ji da sunansa da daɗi. Wadata za ka ji sunan kana faɗan fa shi ma sunan za ka ji. Da arziki da yalwa da wadata. Abu wajen 4 zuwa 5 na gaya ma wadata ka ji sunansa da daɗi. Yalwa na gaya ma sunansa da daɗi. Na gaya ma arziki ka ji sunansa da daɗi. Sa'an nan kuma kwanciyar hankali ka ji fa a kwance yake amma da daɗi. Ka gane? Sa'an nan kuma shi talauci baka ji ba. Sunan nasu askance kunci talauci ai abu basifa ne. A ce kana cikin kunci ko kana cikin talauci. Kaga wannan biyan kowa sai dai ya ranka jajanta ma. In ka haɗu da mai imani ya taimaka ma. Wannan gaskiya ne. Yanzu dan Allah an banda talauci fa a ce kamana wai irin wannan waya nake rikewa. Kamana. Wannan ai bibo ce. Kamar ka a ce kana rike wannan wayar bibo. Ai ka fi karfin ka rike wannan wayar. Kai ka gano ma haka. Amma ni yanzu baka san cewa in na gan irin manyan matan nan ba na iya zuwa in tunkari yarinya da wayar nan sai dai in sauri in sa ta a jihun wando ma. Kai fa ka san me matsalar ka? Mahaifinka iya da dukiya kuma kowa ya san mahaifinka mai dukiya ne amma an ki a buɗa maka ka samu. An ki a buɗa. Ai shi haka kake zurfin tunani haka? Kuma ba kowa bane ya hana ka samu. Wannan yayan naka yaya Aminu wallahi shine toshe komai. Kuma wallahi haka abin yake. Wallahi haka abin yake. To kaga duk wasu abubuwa duk wani dukiya na Alhaji duk yaya Aminu ne ya bai kanka ya tattare. Kaga shagunansa na kurmi shine yake kula da su. Shagunansa na kwari shine yake kula da su. Shagunansa na singa shi yake kula da su. Shagunansa na kofar ruwa duk shi yake kula da su. Shagunansa na kofar wabbai shi yake kula da su. To karewa ma dai an gaya ma na kofar ruwan nan inda yan dillalan motocin nan suke su hadin su awwal hadin shi kadai ya sani na san shi ya iya shaida cewa ni dan gidan Alhaji. Ai kawai ni kallon ka nake ni kawai. Na dauke kamar wayoyi ni yanzu ni ne a matsayin wallahi ko ana hamata sai na diba kuma sai an bani wallahi. Sai ba ku. Ta kuma babata tana iya bakin kokari. Amma ba komai lokaci. Amma dai gaskiya kamata dai ka san me za ka yi.
ina son kawai idan na ga abin ya ta ci gargara abin aka kasa samun mafita ai sai abin da ba a so gaskiya ne ka nema fa saboda na lura kamar an fi son a rinka ɗebar dukiya to wai kai gidan ba a san ka ne ko menene wai kawai dai ana ganin su a nasu tunanin wai kamar aka sakar min ko kuma aka bani zan balle to wannan zai hana ka nemi wani malami ka je ka dan kai mishi kukanka ko zaka samu kai ma ka rika takura faɗis kenan ai baka sani ba tun kafin kai tunanin haka ni na riga na yi wannan tunanin saboda ko malamin zaka je ka ce masa ya taya ka gaya wa Allah buƙatarka to an ji zai gaya ma Allah to amma kuma shi ma ya gaya ma Allah ai ana son a yi sadaka to ina na sadaka to amma kai haka zaka zauna kenan yanzu na tsaya ne in ga iya gudun ruwansu in ga iya gudun ruwansu in gani ba dai tun ban kai haka ba kuma kullum girman ne yana kuma daɗa shiga cikin mutane to idan matsin ya matsi aka matse ni ran da na balle ba kuma sai abin da hali ba Allah ba da sa'a kowa ba san shi tsohuwar dukiya ne a garin nan amma an kyasa kan mun shi da aka ganshi face ya sa kaya masu kyau ga masa kyakkyawan wawaye ni ko har gaba nake in je wajen budurwa ta ce min tana buƙatar wani abu to ina zan yi ni zugun ita tagumi ta ina zan samu wallahi ni da kai ka san Allah cikin dare da cikin dare da ni aika ka ba wanda sai sai Allah ya Allah ka raba mu da talauci bai ba talauci da kunci bai ba sai dai ba komai Allah kai ga mu ga halawa gaskiya ni Alhaji dole zan gaya maka ba zai in baka ka zo ranar gobe kiyama ka tashi da shanyayyen barin jiki ba bambancin da kake nuna a cikin gidan nan yayi yawa ƴaƴan nan dai babu agola a cikin su amma ka dauki dan mowa ka tafi da shi kasuwa shi ko dan bora ka bar shi yana watan gari da alayi ni gaskiya nake gaya maka in ka ga zaka gyara in ba zaka gyara ba kuma ƴaƴan nan dai naka ne kin gama ana dai faɗi abin da na faɗa ka kin ce kin gama kan baki gaba ɗaya amsa me na gaya mini kice sai kin gaya mini shi ba san halin kowa ba kin gyaran da yake tare da na san halin shi ina sauraron ka ai rayuwa ita faɗin faɗa ce in na ga dama in ban ga dama ba zan faɗa ba kuma zan ci gaba da harkar ta kenan ai ni dan nusar da kai hakkin Allah ne a tare da hakin Allah ya ce ka ɗauki yaro mara ji ka je ka jefa shi cikin dukiya ni ba haifi da tunani ba zai yi wa amma na zo in daidaita halayen su in shirya su in ga na tafi da su yaron nan ya gudu na nemi shi na rasa can bakin kasuwa fa na tada shi ana kiɗa yana wurin da maciji yaron nan ya ci maganin maciji ya ci maganin haure ba da wani abin da yake kai na kalli yaron bakin ciki ya kama a ce wai ɗana ne wannan yake wannan wasanni ai kai ka so ka ja shi ka tafi da shi ka nuna masa inda ake neman arziki mana da abin da ya zama ma a garin nan ai kai ka sa shi ya zama shi yanzu dan wannan sai ya zama haka mana da ka je ka sa shi a cikin arziki na haka ne kawai magana ɗaya ce ka kama ɗanka ka tafi da shi kasuwa in kuma ka ƙi ji to ba za ka ƙi gani ba wai kuɗi yan tattara miƙa mashi kenan ko in ce in ka je ibi kuɗi ka miƙa masu sai su wuce a ƙyale shi wuce kina gida fa kina zaune ba ki san me yake faruwa ba fa yaron nan ba ƙaramin rashin ji yake ba da ka kama shi ka tafi da shi kasuwa ai sai dai masu wasa da maciji in sun zo ya ɗau sadaka ya ba su kama hanya su wuce ne kuma wannan bambanci har ina yaro kamar na zo da shi a gonanci har menene wannan tashin hankali ni da kaf dangi na ba mai irin wannan hali kafi kowa sani kuma bugun hali ne da shi kuma menene sai dai in ta ɗaya ɓangaren aka samu ni lafiya na wallahi kuma ka sani to in yi hankali a kai shi kasuwa in yi hankali yau shi zai duk wannan in kai shi ka ya kora mana kwastoma ni ba za ka kama ni da rashin ji ba fate-fate dai ake tona ba ciki ba kuma hannunka bai taɓa da kayan shi ne nake gaya shi yasa ba na son buɗe ciki amma ke ji ga kwanon ba ke hannu wannan yaro haka wannan yaro
Sai ba abu da na zo da shi. Babu cash, babu cash, babu cash, babu cash. Baby, alhamdulillah aiki fa normal fa. Aiki wannan dai kawai ka a ce babu ne amma dai alhamdulillah. Kin san komai yanzu ya tsaya cak. Gaba ɗaya an ƙasa ta kusa a ta koma ita zugun muta gumi. Ka san me yasa na kira ka Jabir? A'a. Daman anko ne da aka fita na gidan yayin ne kamu. Ki Safiya? Shi ne nace bara in gaya maka na san za ka saya mun. Alhamdulillah. Ai na yi farin ciki da na jama'a Allah ya sa kin yi ankon. Ai kin yi guda biyu. A'a ka fahimce ni. Na fahimci. An fidda anko ne kala biyu. To kuma an kawo na ce ni a ajiye min na za ka zo ka biya min kuɗin har da kuɗin ɗinki. Haka nan. Gaskiya ni ma duk a mata ba ni da wanda ta fi da irin 'yan mata. Wallahi ke ɗin nake so ke nake ƙauna kuma duk yanda lokacin da kika shigo da buƙatar ko ta nawa ne sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ba ai na san za ka iya mun, in ba za ka iya mun ba ai ina da kai bani da matsala. Ba komai duk inda zan shiga in fita in nemo kuɗi zan nemo miki kuɗi. In ga na faranta miki sai dai matsala ɗaya ne kin san halin da ƙasa yanzu take ciki. Kashi wahala take. Kashi na wahala. Dan na samu kai in kawo miki in kuma ban samu kashi ba sai mu gaya za a yi. Gaskiya ne ai ko ba kashi ma ai ana transfer. Hau kina san transfer? A'a sai kai transfer ko tsakar dare ne sai ka tashi ka zauna kai transfer amma ba za ka iya tashi ba ni zan iya tashin kai na kira ka a waya ka tashi. Allah baby to ba komai in kika tashe ni sai amfani da dama biyu. Amma ki transfer ni kuma in tashi in yi lafilfili. Ai bukatar ka ce. Haka ne zai gaya ma Allah damuwa na. Dan shi kaɗai zai iya yaye ni. Ba komai. Allah ya bani in miki. Allah ya baka. Ma'am. Kar ki ji komai. Zan shiga in fita in ga na nemo kuɗi in faranta miki. Dan ni dai duk abin da zan in ga na faranta ma ƴa mace shine a gaba na. Sakan mu mata mu nawa ne haka kake da su? A'a ba wai fa wasu ba ke nike nufi. To ai ka sa zuciya ta buga ta yi wani didim. Na fahimci ku mata kuna da kishi amma mu mazan da kuke ganin mu mun fi ku kishi mu na mu danne shi muke. Kai kaɗai nake kula ba da wanda ya fi ka. Kuma ni babba abin da ma na sa a gaba na wanda wuce in ga na shiga na fita na samu kuɗin aurenki saboda kan wani ya zo ya man bypass. Ba matsala. Yawwa kake ji komi. Insha Allah zan shiga in fita in nemo miki. To shi kenan ni ma ba matsala. Kawai yanda ake ciki in kashi ne ya samu to in kuma na ji kashi ɗin zai wahala sai ki turo min da akawun namba kawai sai in tura miki. Miki transfer. Ba komi. Sai an jima. Sai an jima. Babu cash. Shut up your mouth. Kuna jin turanci. Baba, dama cewa ne tunda kana bacci ba zan tashe ka ba. Saboda ba daɗi mutum ya samu kwanciyar hankali da lumana yana baccin rana ka tashe shi. Kajin nan, kullum abin da suke ni ba na jin daɗi. Kina ina ne? Zo mana. Ai sai ka tambaye ni me zan musu. Kawai shi kenan kaji saboda sun raina ma mutane hankali. Shi kenan ku kenan ba ku da aikin yi sai ku hana mutane bacci, ku hana mutane sakar, ku hana iyayena bacci, ku hana ni bacci. An yi dare dan a huta, bayan Allah su huta sai ku dame mu da hayaniya. Gaskiya. Kin ga kazun nan gaba ɗaya in ba ki manta ba. Na fahimce ku. Ke ce za ki iya fahimta ta saboda shi ba zai fahimce ni ba saboda ya sa wani abu a ransa, ya sa gilli a ransa. To in ba gilli ba, umma kin ga kajin nan babban abin da yake faruwa. In kuka fito za ku yi sallar lafiyar nan ina jin motsin kajin da suke damun ku da abin nan. To shi ne na je na samu. Kin san komai a rayuwa ana son ka samu fatawa. Na je na samu wani tsohon malaminmu na Islamiyya. Na ce mishi idan kaji suna hana iyaye na bacci da kwanciyar hankali da lumana ya kamata a yi musu shin kaji jinnu suna taɓa su ne koko mutane da suke taɓa su ya ce ma ai jinnu ma yana iya hawa kan dabba. Ni na ɗauka ma mura tsuntsaye da na ji a rediyo ana cewa kaji sun kama a ba a kan tafi.
Na ɗauka gyangyaɗi ka ga wata tune za ta tare. To shi ne sai na ce masa sai ya ce ya istihara ya gani sai ya gano kajin da ake aljanu ne akan rugu-rugu na gidajen gona. Shi ne sai na ce masa to yanzu me ya kamata ya ce ya kamata a kawo su ko kuma in kawo ɗaya ciki ya fara mata rukiya. Idan Allah ya sa yawa ɗaya rukiya Allah ya sa sai shiga ta aljannar sabon shi ne shi kuma baba ya fito da fa fito da yake da wani abu a ransa shi ne ya kira wuce to ka dai ji abin da dai nin yi kuma zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya aji baran ce maka ta ka kai ka bane sai ka fi son a rinka barin mai ya tsaka za ki ka fi son a bar su kai ban gane ɓarawo da na ce Allah raba ni da sata lokacin da ɓarawo Allah ya raba ni da ɓarawo ban haifi ɓarawo. Allah ya dauko ba zan haifa ba. Ahali na iri na. Bija na babu ɓarawo. ban da mutum ne yayan ka ya dauke ka ya ja kai kinta kasuwa ka zama yanzu ka zo nan ka zo za ka sake mana ka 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 nan an sake da lokaci zato zunubi ko da ya kasance gaskiya Zan ban wani kwana hakko. yanzu ni ba abin da yake raina ba kenan kai kuma ka sa wannan abin a rai Allah umma na yi bishi da gidan kafa na ya ga aiki da gidan wallahi yanzu na yi bari gidan ka tafi ka fi jirgin kai ka tafi Ina jin dai ko wani abu aka hada da fatar jaba aka yi muku tsakanin ku aka karra ku wallahi Allah amma ka haifi da cikin ka wannan mummunar tsana ta mece ce in shi wancan an ce yan ubanci ne kai kuma yan uwanci ne ko ne a wurin ka duk mu je ciki in shiga ina to na ƙin baki a nan wato baki a nan kiki sunkuta kira shi da yi nisa baki bashi ya saba aiki bara ku ki ba wallahi ki shiga na ciki to menene kaza Eh. na ga kejin nan yaron nan shi ya buga shi kajin nan shi ya siyo kuɗin ka a bola ya zo ya zuba shi yana buga duka mu je kai kaza ni ne dauka kaza a kuma kiyaye kawai kai kaza ka ji ku zo ku lafiya da Allah ba ta so kin da kike faɗin wannan yaron nan ku zo to kaga dai abin da ya sani shi ne bola kaga dai yanzu ya fita kaga wannan abin da Alhaji yake maka kai ma fa da halin kan an tona ka duba ka ga dai Aminu dan uwanka ne shi yanzu karfinsa ya fara tafiya shekaru sun fara jin mai kai yanzu kake dagowa kamata yi a ce ka nutsu duk dukiya Alhaji za ka dawo hannun ka ne amma ka zauna sai shashanci tafiya ba guduri kai kenan jikin wancan bango inuwa ta kare ka koma karkashin waccan katanga take bishiya iye daga wurin yan karta sai wurin yan lido sai wurin yan wat dama ni tunda an zo wajen ita uwa ita ce abin wa kuka hankalin na fi ƙarfi to kuma gani nan an yi wasa rere ne ba a ta kaina kawai gaba ɗaya in banda ke da Allah ya samu ya miki son da ƙasauna da ƙauna na a zuciyarki ma da shi kenan ni abin ya haɗu ya min ya to yasa daga kawai an abin nan yanzu in ma inda an so a taimaka min magana ta Allah me zai hana ai ba sai lalle kasuwa ba ga shagunan Alhaji nan wanda ba a kasuwa suke ba na wajen kasuwa dan Allah dan Annabi ka tsaya ka nutsu ka nutsa Aminu ya bar maka kasuwa saboda in Alhaji ya ga ka nutsu duk wani abin da yake maka ina fa sani ba fa kiyayya bace ta sa yake maka ba wanda yake a ce nasa ne fa na kowa fa ai kowa ya fi so a ce nagari ne nasa tunda kai kana nema ka barbada kanka dole shi ma ya taimaka ni ce dai ranar dole wai sai naka dadin zama sai bare ka san ita uwa duk bala'i ba za ta gudu ta bada ba ni abin da nake so da kai dan Allah dan Annabi ka tafi kasuwan nan ka ga sirrin kasuwan nan yana ta Allah ni abin da na so tunda an zo wajen dan gano dama uwa ita ce wanda za ka iya kai wata kukanka ta share ita ce daga wancan ƙarshe dai kankar dai wanda za ka fara gaya ma kukanka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne zai share ma nan take jira yake maka roƙin shi biya da amsa maka to yanzu kin gani umma ni wannan abin da aka yi sarere da ni sai a samu shago cikin wa'incan na shagon sai a samu guda ɗaya sai a cire shi in aka cire shi ni kuma sai a gwada ni a ciki a ga yaya iya hankali ne
To shi wancan kuma da aka zare wanda yake zaune shi kuma a yaya ne. sai a haɗa shi da ɗan uwansa wancan wanda ba a cire ba sai su yi magani. Sai kun magana fa akwai ɗan alamun gaskiya a ciki. Amma to me bambancin shagon kasuwa da na waje? Kasuwancin da yanzu yadda aka tsananta ma wani gurin a shagunan kasuwar ai kin ga waje ba a tsananta ba to kin ga sai a sama min a waje ne ma a sassauta ma mutane su samu sauki. Kun gani? To za dai ka je na wajen. In dai an samu na waje ne mai. To shi ke nan ka masa magana. Ni in dai har za ka nutsu, ɗan alƙawarin za ka nutsu. Insha Allah. To ni kuma zan tara a rada jaka zan samu alhaji me kowace wace. In dai aka yi min wannan Allah ya sa da aka sani a shago zan zo. Wallahi tallahi ba dan ne wa alhaji a tsaye kara a kan ka ba. Ya tarya she mai ka. In gode ma Allah ma umma. Tunda dai duk ba a taɓa zuwa da motar kwana-kwana ƙofar gidan nan ko da jami'a. An aiko daga area command na fasa kai. Ko na yi wani abu. Na ɗauka gobara za ka kunna kake kiran mota kwana-kwana. Amma talauci idan yawa Allah na tuwo. Abin da sa kira ka na ce kafin ka tafi kasuwa ka gani. Wannan shashashen yaro in za ka tafi kasuwa ka riƙe hannun shi ku tafi ka nuna masa in ya iya jan kanshi in bai iya ba shi ke nan kawai jami ba ai ba zai yi ba saboda ni da shi na kira shi na nuna masa lalle ya kamata ya zo mu fara zuwa kasuwan nan mu fara nuna masa yadda abubuwan nan suke yaƙi ba sai da rage da shi ba Kamar ya ba zai ba. To zai yi. Ni da shi mun yi magana zai yi. Amma ba zai bi ka kasuwa a je a samun yaro a wani mummunan yanayi ba. Mun yi magana da shi shaguna ɗaiɗaiwa na layuka da alaji yake da su. A ciki za a ba shi guda ɗaya inda zai je ya zauna ya kasuwanci. Umar ina aka taɓa yin haka ai ba zai yi ba haka kawai lokaci da mutum bai san sirrin abu ba zuwa ɗauki dukiya ba ɗora shi a kai ai kamar ka ɗauki sisi ne kwandala ne ka jefa a cikin teku ai ba zai yi ba dole sai an nuna masa ya koya ya iya kafin nan a bashi dama. Me asara ka a cikin an ɗau kwandala an jefa a ciki? Menene asara ka a ciki? Ɗan ubanci tun da rai? Wata yin rayuwa ce wannan. Kai da ɗan uwanka a madadin ka ja shi ka nuna masa hanyar arziki amma sai tura shi kake je. Aminu in za ka tafi da shi inda ya dace da fashi ka fashi kawai. Ba fa zai bi shi kasuwa ba. Ba zai bi shi kasuwa ba shago za a samu guda ɗaya a bashi. In ya so ya tarwantar din a sannan. Me na faɗa maka ne? Wa ai ta fahimta ne kanta da kamar ko ba a so. Ya ba a so ma me za ta yi? Ku je. Sai a shiga wani da kallon yadda ake abubuwa. A? Ni ya mai da hankali ko ja. Ga gai ka gaban ka. Aminu ka kiyaye ni. Wallahi za mu sa ƙasar wando ɗaya da ni. To ka bashi. Ka bashi. Dan uwanka a bashi. Ka bai ka so. A bashi. Sai mu ba ta dare. Dole ka fita ka ta gani. Ya muna magana an je ta abu inda zai je yaro ya da abu da ki zo kina kyautawa zaki gyara. A bashi ko Da kasuwa sai an yanzu a zama mutum zai zo misali zo kawo naira da ba shi kame gaskiya. Wannan ba za fita ba. za ta rufa. A ni kudin sana. Ya shi ta kira shi a wajen waje. Ku je idan ka fashe shiga wani shago. Da kai za mu Zan sai da za a yi mata yanzu da kana so a kai shi za a kai shi. ta ji ka. Ya kira shi ne. Ta ji ka. Na da ni yawa fari. Kawai kana tafa kana wani tata layin da su da biyan ba duk wacce za a yi sai dai a yi kowace wacce ta fito da ita ake da ita na menene in ma kafin mahaifiyarsa ta mutu zuwa sai aka mata wani kullum ta balla ta to ba ka da tambayar masu tambaya wallahi ba wani ina shago ina cikin harkar cinikayya na ana zuwa a sai mai a sai turaruka kawai suka kwaɗo min kira na jikin ce ma in zo hajiran majaran na ce to ko baban ne yake son ya gani ko kuma umma ce take so ta gani ban sani baban ne yake kira magana ce ta faɗa koko to masha Allah to ai
ainihin san babban abin da nake so na ji in ji kawai kuɗin an ce min ka zo ka turo. Maganar da muka yi da kai ɗin, yace duk wani abu ya wuce ba ni da matsala, ba ni da shi. Da kuma kayan kwalliya na sun ƙare. Shi ne ce bari in kira ka. A duk abu dama wannan magana ni na faɗe ta ce duk lokacin da wata buƙata ta taso ki sanar da ni zan iya yi na in ga na faranta miki. Amma duk wani ai kin san duk abin da na faɗa kana tuna min ka ce kaza kaza zan tuna ma lokacin da kika faɗa min. Haka ni kan nan na waiki. Har yanzu ina gaya miki wannan kan na wata ta SGP. Kace na yi sa'a bibi na. Wannan baki da matsala in dai matsalan kayan kwalliya ne ki zo shago. Da kudin mayamai ne sabulai ne turaruka ne duk gasu nan jan baki ne. Ni fa hamojo ina sai da ko da nan na yara da ake faɗa musu ana zan. Hankali na kwanci ma gashi a wasu hawa. In dai akan wannan matsalar ce ba ke ba wata ma wannan ta rabu da ke za ta iya shiga riga alfarmar ki in hidimta mata. Kace ka haka ta kawaye na ma zan iya kawo ta ba. Zai kuwa. Aiki yar gata ce kake ji kuwa. Shi ne matsalar ki. Inda ma duk wannan ne da waya kawai za ki yi ce ka tsaka maka. Ko ba ni da shi na shiga kasuwanni in je in siyo miki. 19 na azumi. Ana ji daɗi da Allah ya bani kai. Sahiba, ni ban ga kamar yake ba. Kin ga ina ta sabo da yau aka ce ga wala ga ɗini. Sabu na saba da kashi. Kafin a samu ɗan Najeriya manta da harkar kashi sai an ɗauki dogon lokaci. Haka ne zai amma kar ka damu. Tunda ma zan son ka bukan kwalliya ko baka bani kuɗi ba ai ba matsala. Kake damu. In kin zo ma lokacin an yi ciniki da kashi ɗin zan baki kashi. Allah ya yi. Bye bye. Babu kash. Babu kash. Babu kash. A yanzu nake cewa to baby na ji shiru na ce to ko baby tana ma umma wani aikin. Ai babu na je gama aikin tun ɗazu hannun wanka kenan ina tafa mai ne ta iso. Allah sarki to aikin yi daidai mu duk abin da za a ce aiki na iyaye to mu ƙara ma mutum ƙwarin gwiwa miki ya yi saboda ai a cewa aka yi ka bi uwa ka bi uba saboda ka ga rayuwar ta yi maka kyau. Shi yasa nake ƙara son ka wallahi. To baby sai kika ji ni shiru kuma. Wallahi. Ai baby na shiga na fita ne akan neman kashi na wahala. In yi nan in yi can kashi bai samu ba. Kin gani da na kara ɗantai da na zaga kaɗan ya rage an haɗa lokal gama 44 ɗin nan na wannan jiha ta mu. Kin ga. Babu kash. Aikin gansu nan kashin nan da ke ganin na kawo miki shi sai da na kara garin nan. Ina gaya miki sai da na je POS 27 sannan na samu kashi. Shi yasa nake ƙara son ka a raina. Kin ga daga Iborat na dawo na zagayo duk na zagaye Iborat ban samu ba. Na zagaro na yi Zurot daga Zurot na zagayo na Shagari Kwatas daga Shagari Kwatas na tafi Darmanawa daga Darmanawa na tafi Ahmadu Bello Way daga Ahmadu Bello Way na sake ɗaurawa na tafi Audu Bako Way daga Audu Bako Way na sake ɗorawa ban gaji ba nake gaya miki sai na tafi Star Road daga Star Road na tafi Iyaka Road to a nan ne fa Allah ya sa na gama haɗa waɗannan. Ai in kika tafi ma POS ɗin kin san wani sabon wani tsari kuma da aka sake shigo da shi in kika je ko nawa kike so 1000 za ki samu. To haka sai da na haɗa wannan da 1000 da 1000 da 1000 har sai da na haɗa POS 10 ne fa aka samu wannan. Kin ga alat ɗin transfer da na yi miki na jiya nawa kika gani? To yanzu nan ga 10 ne. Kin ga an riga an gama da wannan kes ɗin ko? Sa'annan na mai ɗinkin kika yi min ya ki tuna min ya gama kawai ke min waya. Shi ma sai ya yi masa transfer. Ai bibi ka san telolin wasu ba su da wayewa kai sun ce ba sa son transfer ɗin nan. To su ma suna da gaskiya ba wai rashin wayewar kai bane. Kin san idan aka cuci mutum ba ɗaya ba ba biyu ba to sai ya kiyaye. Ko ba haka ba? To shi yasa su ma in ba kin san ayyukan sai a shigo maka me yasa za a yi ma na alat sai ka zata daga banki na nan ko ta iska ce. Shikenan kai ga tafi shikenan kai an maka transfer an kwashe ma kuɗin naka ashe iska ce.
to shi yasa su ma ba kowa ne yake yarda ba sai mutum ya san yanzu tun da aka shiga wannan yanayin mutanen su ma suka karaɗo suka biya ma suke ma mutane zalunci da irin wannan abu su buga maka ka dan sufa na iska wannan kowa ya kiyaye yanzu shikenan an riga an gama komi ko Ai bibi ka san menene? a'a Ka san mayafi ne ina son mayafin ankon ka san kayan bashi da mayafi. Sannan akwai takalmi da nake so in saya wanda ake yayi yanzu. Ka san abin saka. yanzu bebe saboda Allah saboda annabi bayan wannan hidimin ma sai an zo an yi mayafi da takalmi ni kina ma maganar nan ciki na mai ɗan juwa da yake jiya na haɗa dabge a cikin nawa ne na ci oba da Allah shiga gidanku ki samu min fulajin shiga gidanku ki samu min fulajin yawa baby abin da kika ga dama kina da bukatun sa ki dauka shi yasa na ce miki mu haɗa a shago na ga ba ki tafi bangaren su lotion ba ko ba ki da matsala da lotion ina me kika gani ma ainihin inda za ki shiga cikin babban birnin zuciya ta ki ga yadda nake ji da ke Allah abin sai ya baki mamaki Allah ɗan kaya ne turarruka ne kamar kin sani kuma a duniya ina son in ji mace tana ƙanshi Allah ni wani gofa ce mun ake ƙanshi ko wancan yarinyar da ake ce mata ƙanshi in wannan yarinyar to da ake ce mata ƙanshi ai a wuce na ta ji ana ƙanshi zabi ba ba duk abin da kika gaya mai ɗauka ki ɗauka wacce ce ai sai ki ce baby ta kika zo koma wanne wannan an gama yau afari ai gaban kallon yadin ne ba ƙaramin kyau zai miki ba wani Baby na. baby to zauna ko akwai abin da zan sake miko miki okay inda ainihin wani hutu ai hutu na inda Allah za a yi auren nan tsakanin da ke shine don samu kwanciyar Allah wallahi sosai kuwa Yawwa, baby na. To yanzu ka ga wannan sun isa. ba wani kuma abu da Daga bayan ke suka suna da wannan. kina da humura No baby kar ka damu wannan fashion din yana da kyau sosai. Kar ka damu kuma ga wani ma na dauka sun isa. kin duk abin da kike bukata kin dauka Daga bayan ya so idan na bukata sai ma magana ka samu. to ba ko Allah bar mu tare baby baby Gaskiya ne. baby in ban ji da ke zuwa zan ni babban buri na a rayuwa ga na faranta wa A'a ban gane ba ya za a ka ce mu kuma ni ka ce ai. Kenan ba ni. kin san wani abin ba a jama ba sai ke ga ko addu'a ce in baka ce Allah ya biya mana duka bukatun mu na alkhairi ba sai ke ga addu'a ta ka bata tafi ba ai ni a duniya zai ke best shine buri ko a gida na ne ni ban ga gani ne kasa ba ke kuma best ga ina ba matsala ki tafi da shi ai naki ne ai ba sai kin biya wannan kuɗi ba ce ba na ki zo shago ki same ni ba Ya ga na so. wallahi ina son ki ai da kai da kaya dukan mallakar ku ne kuma komai ɗaki ya samu albarkan kofa ne yawa zai ji da bye Bye bye. ina da na ɗan sahu ko Ina da shi mai baby ka da. dan ba ni da cash Bye bye. I love you. I love you ai da kamar ji da sai an ji ba baby a wuta lafiya ba sarki dai ta shafa kana Allah fi da aro me ya baki to a ke bannan ba ta shagon ka ce ba Ya gida, Lafiya. da fatan dai komai lafiya kalau. Lafiya. Masha Allah. A hanya alhamdulillah sai dai rana. Sannan ki. Kin ga kwana biyu ba ki ganni na zuwa wajen ki ba ko? Gaskiya. To
abubuwan ne sai a hankali. Kin san matsalar kashi yanzu da ake fama da shi. To shi yasa ni kuma na fi so duk lokacin da zan zo wajen ki na fi so idan na zo na ɗauki wani abu na kya samu na kashewa. Gaskiya ne maganan kashi ɗin da shi ake fama to amma ai in babu kashi akwai transfer. Haka ne wato yanzu ba wai transfer ɗin ne matsalar ba idan ka yi sai ka ji ba network ko da waya ka kirawo sai dai ki bi ta ce ma is not reachable. To me zai hana a dan gwada a POS ɗin nan? Ai na san zai tafi. POS ɗin ma idan ka je wajen sai ka ji sun ce ma kan POS ɗin ba caji. Kin ga dole ko sai dai mutum ne. Amma inda so da kauna ai rashin kashi ba zai hana ka zuwa wajena ba. Bai kamata a ce ka rike kafa ka daina zuwa wajena saboda rashin kashi. Amma yanzu kina ji ki kwantar da hankalinki duk lokacin da zan dawo insha Allah zan tuwo miki kashi. Haka ne kar ka ji komai ai muna tare. Kake dawo sai na dawo. Ba wani abu. Bai sai na dawo. Maza iyayenmu. Yanzu fa shi kenan da kashi ɗin nan suke fakewa. Duk wanda ya zo daga yamma mu kan rana ɗaya biyu sai ya ce maka ba kashi. Ba kashi. Shi kenan yanzu mazan yanzu da rashin kashi za su ringa fakewa. Ba zai yi ba. Lai. Wani abu. Yawwa, Alhaji to ya kasuwan? Kaga text message ina ko? Ina son kizu beauty akwai ko? Yawwa. Da yanda dai ka gane maka text ɗin waɗannan ambayamen da sauran. Da lotion. A haɗo min da lotion. To ba matsala. Zan shigo kasuwa gobe. Zan an jima. Ban ma gama wayan ba saboda tsabagen sanki da nake na kansu. Baby na. Na ji ka shigo kuma ka ce za ka rubuta ba. Allah ya kasuwa ke in kasuwa ta bude kan kasuwa ko nan da can baya son ya tafi sai dai in zuwa sallah ne ko cin abinci. Cin abinci ba mu muka zauna da sallah ne kawai muke a rawala da kuma sallah. Ai ba san da yake sallah tana gaba da komai. Me muka zo duniya in ba bautan Allah. Ba sallah muka zo ba. Wallahi zan ɗauki kayan. To tun da Allah ya sa kin zo da kafarki ai shi kenan. Ba zai nan ga wannan. Ka kuma ta duka mallaka wa. Baby, ban ga Beauty na yanzu nan nake wa nake a kawo min shi saboda na san kuna ana yawan tambaya da wannan hodar kin. Ana ba ki da sun isa ko a ƙaro miki? A'a, in dai kina da buƙatar wani abu kake mai. A'a, sun isa dan dama ita nake neman an kawo shi a kano. Sai in zo miki da su gida. Baby ni a kan ku ai kada Allah ya kyauta. In dai hikima ne a kan ku kada Allah ya kyauta. Ai kin san bakin da baya ku tamaye ne. Ina so Allah ya sa dai jinkirin nan da ya ba su kan wani yanzu bane su ba ban. Ina fatan da sai ya gudu zai ina fama da kula can wani kuma ya yi min turare da shi ya gaba da shi. Allah. Allah. Ka san gani ba ni da kuɗi kin san yanzu in ya siyayyan ma ba a baka cash sai dai a zo transfer ba cash. In ka zo sai ka mun transfer ina da kuɗi. Zan baki transfer kawai. Zan baki transfer. Baby. An Allah ya sa ma baba Alhaji ya sake ban kuɗin nan ina jin ajin nan ma tare za mu sake komawa. Ko da ni a ga haƙoran nan na ga haƙoran haji sai kuma na musamman nan kuɗin nan. Sai a ga ya sake Allah ya yi na sake ji ina da wuya da ban ji bin yadda ba ta ba.
Barka. Amina, Na? ka haƙuri da wannan yara. Ba komai insha Allah. Allah da shi haka. Insha Allah. Abin da mutum ya yi don kanshi. Abin haushin abokin faɗan ka an da lafiya sai ka ga gaba ɗaya duniya ce maka. Allah haka ne, sai Allah ci. Sai Allah ci. Sai dai na ce a kai shi asibiti. Amma Shi ba ya asibiti. maka duniya da lafiya. Ta tashin kawai nake da bukata. Kamar yan kajin can guda biyu a ɗan mata farko. Ake masa bakin da kila ba a fata. Don ki sai ki ga Allah ya kawo sauƙin abu. Ka daina kwanciya kamar kajin da Sallallahu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi Menene? La ilaha illallah. Da na jira kalmar shahada na kace shi kenan falin. Allah ya sa mu kaga jairu ba kuka za ka yi ba. Shaka malama. Shaka malama. Ka tuna wani ka kike malama. Ni ne wallahi Allah ya wa Allah da cikawa yanzu wallahi sai a gaya wa Usman Usman dukan su a yanzu nan ne muna gida to shikenan mai tunan zuba Alhaji Sale wani Allah ya wa Allah cikawa yanzu nan a muna gida yanzu nan ne hasbunallah wa ni'mal wakeel sai a gaya musu cikin gida da aka ji da haƙuri alhamdulillah to Allah ya ji ɗan sannan fa sannan ka ƙarin haƙuri to Allah ya ji ɗan shi sa hoto da lura da shi na ya Allah ya ji kowa na haka tafiya ta tura sani kyakkyawan ƙarshe sani kyakkyawan ƙarshe na ba da ladan ba mu sa'antar da su. A'a, kawai sabbin yawa, da niki da fitowa. Ya hanya. A hanya. Ka zo lafiya? Lafiya kalau. Masha Allah. Ni fa idan zan zo wajenki, duk ranar da aka ce yau zan zo wajenki wani daɗi nake ji a cikin zuciya. Kamar an mun haji da umara haka nake ji a cikin zuciya. Maza kenan. Ka san ko maza bakin ganga ne. Ko ina ka buga, zaki ne dai. Kin san ni fa ko tun da nake zuwa wajenki ban taɓa zuwa wajen wata ƴa mace ba. Ai sai ke kaɗai tak ɗin. Haka ne na ji na gode.
Kin san ni duk abin da ya fito daga cikin bakina shine a cikin zuciyata. Ni zan zo na tafi. Tunda dama ina da abubuwa bara na zo na tafi. A'a, ya kuma da maganar tafiya. Ina alƙawalin mu da kai mu. Sauri ko? Mana, sai kai ma alƙawali akan cewa za ka kawo min sako. Ina sako. Oh, kin san ni kan nawa ne akwai abubuwa da yawa a kaina. Shi yasa. To amma magana kashi gaskiya duk POS ɗin inda na sani na je babu. Na je gidan mai babu. Na je duk inda nake sa ran zan samu amma babu. Kuma na san ai ba kya karɓar transfer ko? Gaskiya ne. Matsalan kashi ɗin nan da shi ake fama. Ni kuma bana karɓar transfer. Amma na tabbatar dai kana da ATM ko? Mai kyau ma kuwa. Ni fa nake da ATM guda biyu. Da yanzu ma ɗaya na fito da shi. Ko zan iya gani? Mai kyau ma. Facuwa, kin gan shi nan. Da kina tunanin ƙarya zan miki aini tsakanin ni da ke. Babu ƙarya. Abin da ya sa ma na fito daga wannan kuɗin kashewa ne kawai a ciki. Shi ya sa. In san za ka iya sa ko 500, 200 shi wannan ba matsala ba ne. Ai na san santan sai ku ce kun baro shi a gida. To tun da ka zo da shi kana da ATM ba gashi nan ba a hannu. Kwarai kuwa. Ni ko ina da POS. POS kuma? Of course. Ina da POS. Okay, POS. Ba Allah. In ban manta ba kai ma alƙawari kace za ka bani kuɗi ko? Haka ne. Yanzu nawa kake da niyya za ka iya bani? To ai kin san su mata ba a san a sangarta su ba. Saboda ita mace ko da ba kuɗi a wajenta naira 5 ma sai ta ganta da yawa. Dauki naira mai dukan naira 2000. 2000? Kwarai kuwa. Kin gan zan sayar da shi? Banda abinci ai da hanau gwara mata. Ko ba ka bane? Yanzu dan Allah in tambaye ka. Yadda ka ganin nan. Kaga kamar na kaman maka da wanda zaka bashi 2000 ne 2000 zai min. 2000 dai ka san ba zai min komai ba dan Allah ka dan kara wani abu. Tunda abin haka ne, dauki 3000. Magana zaka gaya mu? Ya. A'a in magana zaka gaya mu ni sai in fasa karba. Ba dole bane ba wai irin ka gane ai ni ba matsiyaciya bace ba. Zaka gaya magana ni sai in baka kayan ka ba dole bane. Ba matsala. Za ka iya sa a kin ɗinka? Kin cira dai kenan. 3,000. Gashi? 3,000 ko? Dukkan. To ni yanzu zan tafi dama ina da wani alƙawari kuma lokaci yayi zan ci sai na dawo. To shikenan. Sai mun sake haduwa ko? Yanzu kawai dai sai mun yi waya. Ba matsala. To. Sai mun yi magana. To shikenan. Sai an jima. Sai an jima. To alakiya. Babu ka. Yanzu wannan 3,000 ta cira? Wai kai da kuɗinka sai an ma dole za ka yi kyauta. Wannan da ka ganin ta a cikin 'yan matan ma ƙwararriya ce. 5,000 ɗin kenan. Kin ciri 3,000 saura 2,000. Amma fa gaskiya ta karya mun mutum babba. 5,000 ina lallaba ta nake. Lallaba ta nake amma ta ce. Amma na san yadda zan 3,000.